shi Kwankwaso talaka yake so, su kuma mai kuɗi suke so. Gwamnatin tarayya ita ke son lalata demokuraɗiyya a Najeriya gabaki ɗaya, ta kashe wa 'yan adawa gabaki ɗaya, ta ɗauko ita da abin da ta yi shine daidai, babu wanda ya isa ya gaya mata ba daidai ba. A karan kansu san ba su nasara ba, wallahi ba ka bina ba shi rantsuwan yanzu aka zo aka da su aka ce su rantse su san ba su nasara ba. Kawai maganan kuma duk wani talakan da ke Najeriya ya zama dole ya kasance yana yin kwankwasiya, kuma ya dawo kwankwasiya ta karfi da yaji. To sunana Usman Idris Muhammad, wanda aka fi sani da Enoch Kwandila. Tsakanin Abba da Gawuna, to shari'a ta Kano dai kowa yana kallonta a zahiri, wanda mutum ko da ba a Kano yake ba, kowace ƙasa yake a duniya, ko a jihar Kano ko a Najeriya gabaki ɗaya, ya san abu ne na son zuciya, abu ne na son rai. Don mutumin da ya fito tun safe ya kaɗa wa mutum ƙuri'a domin ya kasance shugabansa, amma ake nema a canja abu, wannan tsari ne ba mai kyau ba, kuma tsari ne na yi wa demokuraɗiyya karan tsaye. Saboda 2019 haka aka yi da su, aka tafi yin conclusive, aka ba su ƙuri'a sama da 10,000. Bayan ba su ƙuri'a sama da 10,000 suka tafi da mu 'yan conclusive, bayan mun dawo kuma 2023 muka ƙara haƙuri, muka ƙara fitowa. Duk da kayan da suka fito da shi da duk abin da suka tattara, da gwamnatin tasu ta sama da gwamnatin tasu ta ƙasa, da kwamishinonin nasu da advisors ɗin nasu da sanatocinsu da 'yan majalisu gabaki ɗaya, lokaci ɗaya muka haɗu gabaki ɗaya, talakan Najeriya da talakan jihar Kano ya amince da cewa Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, na kaɗa mai ƙuri'a sama da ƙuri'a kusan miliyan 1. Sannan abu na biyu, suka ce wannan zaɓe da aka yi ba daidai ba ne ba. To wannan shari'a gaskiya shari'a ce ake so a yi ta kamar ta ƙarfi da yaji ko ta ƙwace ta kowane hali. Wannan duka shi kanshi jagora Madugu ban tafiya, shugaban da daga kwankwasiya na Najeriya da duniya gabaki daya, shi ma ya complain, yayi wa ainihin complain akan wannan abu. Duk wanda ya fito zabe, wani ma bai gane ma jam'iyyar ba, logo na jam'iyya, wani logon sun sa shi bai kamata yanda suka sa shi ba. Ya kamata a ce ita kanta INEC ta samu gyara a wannan bangare, ta tsaya ta sa logon jam'iyyar NPP sosai ya fito a jiki domin kada kuri'a. Dan da logon ya fito, ya ba wannan magana ake ta zamu ba su ƙuri'a sama da miliyan 1.5 ko miliyan 2. Shi kanshi jagora a Najeriya gabaki ɗaya da ba wannan magana ake da shi ba. To rashin samun cikakken logo na jam'iyya shi ma wannan dan ƙara ba da matsala a cikin wannan zabe da aka gudanar. Amma zabe dai muka ci zabe, kowa ya sani, kuma kowa ya san al'ummar jihar Kano suna bayan Abba Kabir Yusuf, kuma suna goyon bayan sa, suka fito suka kaɗa mai ƙuri'a kusan miliyan 1 a jihar Kano. To wannan kuma laifin wane ne? Ni duk da dai ba masanin doka bane ba masanin shari'a bane ba, amma na san da cewa duk abin da mutum aka kawo shi ya sa hannu kamar ya amince da shi kenan. Abu na farko da zan fara magana akai shine cewa kowane akwati da yake polling unit akwai akwatuna kowace mazaɓu, kowane mazaɓi kuma akwai kowane akwati kuma akwai agent. Su kansu APC suna da agent a gurin, PDP mai ƙuri'a 10,000 ba magana ta sosai, amma ita ma tana da agent a gurin. Sannan da babbar jami'ar mu ta adawa ta jihar Kano da Najeriya gabaki da jami'ar NPP kenan, ita ma tana da agent a gurin. Tun daga nan suka sa hannu, suka amince da yawan wannan ƙuri'u, suka ebe su, suka kai wa local government ta amince da wannan yawan ƙuri'u, aka ɗauke ta aka kai wa state ta amince da yawan ƙuri'u. Da tun a wannan lokaci ya kamata a ce wannan ƙuri'u na stamping na INEC ba daidai bane ba. To ni ina kallon kamar mu jam'iyyar mu ta bangaren ba laifin mu bane ba, kuma ba laifin INEC bane ba, kawai dai wani sabon abu ne ake so a kawo shi na tsarin da ba daidai ba. Kuma wannan zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba. Duk abin da mutum ya fito ya zaɓa, ya kamata a tsaya kalla abin da mutane suke zaɓa. Don wannan lalata demokuraɗiyya ne a Najeriya gabaki ɗaya. Talaka zai waye gari wata ran ya daina zaɓe kenan. In dai za ci gaba da wannan rayuwa, za ci gaba da wannan tafiya a haka, to akwai har da zai zo talakawa ba zai iya zaɓe a Najeriya ba. Tunda yau ka zaɓa abin da kake so ya an fito an canja ma, gobe ka zaɓa abin da kake so goji an fito an canja ma. To ya kamata in ƙara kira ga talakan Najeriya gabaki ɗaya su fito su gane me yake faruwa a Najeriya gabaki ɗaya.
wannan tsari ba tsari bane mai kyau, kuma muna gaya wa talakawan Najeriya gabaki ɗaya da ba wai talakan jihar Kano kawai ba, wannan magana ake ta Najeriya gabaki ɗaya. Duk mutumin da zai fito ya kada ƙuri'a domin ya canja gwamnati a ce wai wannan gwamnatin ba daidai take yi ba, to wannan ba tsari bane na demokradiyya. To talakan Najeriya ya gane me yake faruwa a Najeriya. Yau an wayi gari Najeriya ga yanda take, ba magana talaka ake ba, magana ake ta masu kuɗi. Talaka ya waye gari ya gane, ko da ya fito zaben ma nan gaban bai tsaya jajirce ba, kuma ya tsaya da gaske ba, to zai dina zaben ma ba shi da amfani wata, tunda ba zai ka zaɓa ma ba abin da za ba ka. To kuma shari'a abu ne wanda ina ƙara jaddada ma cewa kuma shari'a kawai abu ne da yake a bayyane, kuma kowa da yake cikin kotu da wanda yake wajen kotu da wanda yake jin labarai yana ganin ita kanta abun kunya ne ma, ko in ce abun mamaki, abun tausayi, abun takaici a ce wai yau an waye gari a Najeriya wai ana yanke hukunci ana ba da takarda ba daidai ba. Wannan abun nu ba gani muke ma, wannan ba wai magana ma zaluncin kwankwasiya ba, a Najeriya gabaki ɗaya ma an ci mata mutunci, an tozarta ta, an mata abin da ba tsari bane ba. A ce har kotu appeal yau za ta waye gari ta announce din cewa a dawo da wata takarda wai abin da aka yi ba daidai bane ba. Ina ganin wannan abu ya kamata a ce 'yan Najeriya kowa ya fahimci me ke faruwa a Najeriya. Maganar Najeriya baya daban, yanzu sabuwar Najeriya muke kai, kuma sabuwar Najeriya ya kamata mutane su kalle ta sosai. Ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na wannan ba. Kullun cewa Najeriya mutunci ake, kullun cewa demokradiyya mutunci ake yi, sannan ana zalunta talaka kullun. Zaluncin talakan ma shi na farko. Sannan shi kuma kwankwaso din rigima nan da ake yi shi kawai dan abu ne guda ɗaya. Ba wai din rigimar nan da ake yi tsakani, ba rigimar ake yi don wani abu ba, rigima ake yi ne tsakanin talaka da mai kuɗi. Shi kwankwaso talaka yake so, su kuma mai kuɗi suke so. To daɗin ta yadda muke jin daɗi wannan lokaci na 2023 da shanshi ya nuna alkhairi ne ga Najeriya, ga jihar Kano, ga Najeriya gabaki ɗaya. Nasara ya already ya riga yi ta. Nasara ya riga yi ta. Tunda suna cewa dawo takarda har da lauyoyi mutum 3 ko mutum 7 za su zauna su yanke hukunci su je a dawo da wannan takarda. Kafa kamanta mutum zai yi law sai level 1, ya level 2, ya level 3, ya level 4, ya level 5, ya je law school ya dawo, ya je practice more than 10 years ya yi practice a kotu, sannan ya kasance lauya, sannan lauyan gwamnati, har mutum ya je court of appeal ya ce wai yana rubuta abu ba daidai ba. Wannan tsari ne ba mai kyau ba, kuma wannan tsari ne na lalata demokradiyya, kuma tsari ne lalata Najeriya gabaki ɗaya. Ina ga ma nasara an riga an yi ta, kawai magana ake ta za a nuna fin karfi ne, ko kuma suna so su kashe demokradiyya a Najeriya gabaki ɗaya. Ba sa son jam'iyyar adawa ta dinga amfani a ƙasa baki ɗaya. Ka ɗauki Kano, ka ɗauki Rivers, ka ɗauki ƙasashe garuruwa da yawa da rigingimin da suke faruwa. Ba wannan abu bane ba, kawai so ake a lalata demokradiyya. Gwamnatin tarayya ita ke son lalata demokradiyya a Najeriya gabaki ɗaya, ta kashe 'yan adawa gabaki ɗaya, ta ɗauko ita da abin da ta yi shine daidai, babu wanda ya isa ya gaya mata ba daidai ba. To wannan lokaci yayi wanda ko da gwamnati ko ba gwamnati mu mun sa da mara cewa kullun ta Allah zamu dinga musu magana ko ina a social media, ko ina muke da dama zamu musu magana akan demokradiyya ke so a karan tsaya lalata Najeriya, kuma a cuci talaka, a zalunci talakawan Najeriya gabaki da. Wannan abu ba mai kyau bane ba. Su san ba su nasara ba, a karan kansu san ba su nasara ba. Wallahi baka bina ba shi rantsuwan yanzu aka zo aka da su aka ce su rantse su san ba su nasara ba. Kawai magana ake ta lalata demokradiyya. Me lalata demokradiyya? Mutum ya zaɓa abin da yake so a canja mai ta ƙarfi da yaji. Sun rasa yadda za su yi, shine suke neman ya zaya a samu alliance da su, a haɗe da su domin a samu makoma mai kyau. Amma su kansu sun duk shiryoyin da suke shiryoyi ne na ƙarya, shiryoyi ne na ba daidai ba, kuma kowa ya kalla, kuma kowa ya gani, kuma kowa ya sani. Wannan abu ne su a karan kansu za su faɗa haka. Ba wai mu yan jam'iyyar da muke ganin mun ci zaɓe kuma za mu yi nasara in Allah da Supreme Court ba. Saboda Court of Appeal ta lalata tun daga tribunal, ta fara lalata abubuwan, haka tafi Court of Appeal, haka tafi wani gurare ga. Mu kuma talaka gwamnatin ne ya kalli gwamnatin sosai. Daga hawa mu gwamnatin zuwa yanzu mun yi abin da shekara 8 ba su yi shi ba. Da kawo gwamnatin mu zuwa yau Abba Kabir Yusuf, ka duba abubuwan da ya bijiro da sunan alkhairi a jihar Kano. Ka je ka duba ko ina a jihar Kano, ka duba emergency, ka duba asibitin Murtala,
ka duba duk wasu asibitoci, asibitin Nasarawa, ka duba Kirab School Portfolio Local Government, ka duba SAS Portfolio Local Government, ka duba duk wasu makarantu da Rabi Musa Kwankwaso yi sai tafiyar basu APC tana sane. Akwai acquisition center ta Aliko Dangote, ba kuɗi bane ba, kuɗi ne na Dangote da zai dinga kawowa tallafi, a dinga tallafawa dan talaka. Yau dan talaka ya ji acquisition center ya koyi sana'a, dauki kuɗi a bashi, koya mai sana'a na dauki kuɗi a bashi. Amma saboda gwamnatin nan ta baya walatacce gwamnatin mutane ga su nan da ba daidai ba, sun dauko wani sabon tsari suka kulla makarantar suna sane dan kai ka talaka ya amfana. Da ke gaya maka ita gwamnatin tarayya su take ta kashe yan adawa gaba daya. Me ta kashe yan adawa? Ko da kana wata party din, ko da ka ci zabe za a bi ka ta karfi da yaji, a san yanda za a yi, ko a kwace ma ta karfi da yaji, ko ka zo ka bi su ku zauna lafiya. To shine kawai an je ta yi zama aka da su, suka nuna dole a dawo jam'iyyar su, aka koma jam'iyyar ta su, suna ganin duk abin da suka yi na ba daidai ba, babu wanda ya sai fito ya gaya musu ba daidai ba. To ina so su san da wannan cewa ko da an koma jam'iyyar APC din ba wani abu bane ba, gwamnatin mu abin muke yi kuma abin muke so, kuma insha Allah ko za mu nasara akan su. Kuma duk wani dan Kwankwasiya da yake jihar Kano da Najeriya da duniya gabaki ɗaya kwantar da hankalinsa, Allah baya goyon bayan zalunci, kuma azzalimi ba zai taɓa daurewa ba. A shari'a kanan su suka tsaya tsayin daka, wanda su suka tsaya tsayin daka ya zai a ce ana fitar da takarda ba daidai ba. Ka duba wannan maganar mana, a ce yau an fito da takarda ba daidai ba, kuma kotu wani hurumi take da shi da za ta soke kuri'a sama da 100,000. Layan INEC ya ce court of appeal din, sannan shugaban zabe ya ce su kori wannan kara, amma su kori wannan kara ba saboda interest na gwamnatin tarayya tana ganin Rabi Kwankwaso shine Najeriya, Rabi Kwankwaso shine matsalar su, Rabi Kwankwaso in yana jami'ar adawa ba za su kara samun nasara 2027 ba sa manta gobe ma ta Allah ce, ma ta Allah ce. Duk ran da Rabi Musa Kwankwaso yake wata jami'ar adawa ta daban zai dinga faɗa wa gwamnati abin da ya kamata akan talaka, amma dai akan mai kuɗi ne ba zai dinga magana akan shi ba. To duk wannan rigimar da suke yi ba komai bane ba, ko suna rigima ne akan kawai makomar talaka. Yau Rabi Kwankwaso in ya samu dama zai dinga gaya wa gwamnati gaskiya akan talaka. Yau an zalunci talaka, ga shi zai fito ya faɗa. Mutum ne kuma mai magoya baya a duniya gabaki ɗaya, magana ɗaya yake yi wadda mutum ɗan siyasa sai 30 ma bata kai tashi guda ɗaya ba. To ina tabbatar ma da cewa da ba da bar Rabi Kwankwaso ma magana abba ake ba. Mu dai jihar Kano Abba Kabir Yusuf muka zaba, kuma ba za mu daina Kwankwasiya ba, kuma ko da muna APC din ko yau mun shige ta already jar hula ba za mu cire ta ba. Jar hula ita ce aqidar mu, jar hula ita ce Kwankwasiya, ita ce Kwankwasiya, kuma ba za mu daina sa ta ba, kuma ba mu daina aqidar Kwankwasiya ba. Abin da yasa nake Kwankwasiya abu ne ka dauko wani babi sabo. Yau Kundila ni dalibi ne wanda Rabi Musa Kwankwaso ya dauke ni, ina dan talaka ba dan kowa ba, ya dauke ni kai na Alƙalami University Katsina. Na je ne digiri na sociology, na je ne mu'amala da ayan masu kuɗi, kaje na digirin na gama na dawo. Sai wannan gwamnatin da ta dawo Abba Kabir Yusuf ne ma ya ba da kuɗi na convocation da ba mu original result din mu. Amma wannan gwamnatin gabaki ɗaya shekara 8 da ta yi bata iya tura wannan university ko naira ɗaya ba. Amma Rabi Kwankwaso sanda muna makaranta ya dauki kafa ya zo har cikin makarantar gina musu hostel sama da naira miliyan 100 domin yan jihar Kano su dinga zama a cikin wannan makaranta. Sannan kuma duk wani talakan da ke Najeriya ya zama dole ya kasance yana yin Kwankwasiya, kuma ya dawo Kwankwasiya ta karfi da yaji, sai ita ce makomarsa. Yayin talakan Najeriya ya waye gari ya daina kallon siyasar Najeriya gabaki daya, da fara gane me yake faruwa. Abin da yake faruwa shine ba a san shi, abin da yake faruwa shine ba a san shi. Waya yake san shi? Rabi Musa Kwankwaso. To su kuma me ba sa so, ba sa san Rabi Kwankwaso, ba dan kuma ba saboda wannan dalili.